Wannan this is an estate da muke gina a Apo, kusa da Apo Apartments, Gudu District, Abuja, Apo, kusa da opposite legislative quarters Apo. Sannan muna makwabtaka da Apo Apartments Hotel. Gidaje ne za a gina kusan guda 40. Akwai 5 bedroom fully detached, akwai 6 bedroom fully detached da elevator lift kenan. Sannan akwai 4 bedroom semi detached da BQ attached. Sannan akwai kuma 3 bedroom block of flats. Dukkan su are available, ana ta saye yanzu kam is selling very much. The price is affordable. Akwai hotunan gidajen za a tura duk wanda yake so zai gani. Sannan prices din kuma are really affordable, not only competitive but affordable. Ba inda zaka samu price a cikin gari location irin wannan kamar haka. Nan Abuja ba Apo. A cikin garin Abuja Apo. Yes. Okay. Opposite legislative quarters. Okay, yes. Thank you sir. Godiya nake. Aha. Assalamu alaikum. Ya gajiya? Aiki yana kyau, aiki ya yi nisa. Allah ba mu sa.